zance, ni akan shi na amince, tun da rai har mun amince, ba za mu bar soyayya ba. Fatima ta ke kaɗai ce, a zuciya ta ki kwance, ni akan ki na amince, samun ki na yi dace, in kin kaɗi ni za na zauce, zuciya ta kin kasace, kin gani yau har na dimauce, gare ni ke ce a bar duba. Ni dai a zuciyata Khadija ke ɗai ce cikinta, ke ce autar mata, kun kyaukin basurata, ni a raina na aminta, Khadija ya ke ‘yan mata, da mazanta sahibata har abada ba zan barki ba. Zinariyata, gaishe ki sarauniyata, kin sai ta rayuwata, ke kika sanya mata tsafta, haka Allah ya hukunta, karki da musahibata, mun zamo jini da anta, muna a tare ba za mu rabe ba. Murmushin ki abin sona, masoyiya ta abar kauna, ta hakika kina a raina, yar baiwar so abuna, kanki zai iya yin farna, ga dukka mai kushe ki kusana, ya haɗiye biya ta hanana, ba zan yi miki kishiya ba. Matawa muna a tare, kamshin ki ya fi turare, ya Khadija bar sona, na daɗe da baki kaina. Timace zinariyata, Khadija ta wasa rauniyata, timake ce masarautata, bin kadi da ke na saba. Ni akan so na yi nisa, arziki na ya yi zafi, ko an da ke ni da ƙarfi, ni akan so ba za na kau ba. Ni akan so na yi nisa, har jikina ya yi zafi, ko an da ke ni da ƙarfi, ni akan so ba za na kau ba.